Salamu alaikum. Tambayar da zan yi wa Malam Sami Dawi Isa ita ce kasancewar ga ka sha'iri. Yawanci abin da mutane suka ɗauka ana ɗaukan sha'iri kamar mutum ne haka ana ɗaukan sa kamar ba malami ba. To yawanci kai kuma kana tattare da matasa. To ta wani ɓangaren kuma sai muka ga ka ware wata rana wanda ka janyo waɗannan matasan da suke jikinka, ka ware musu wata rana kake koyar da su wasu littattafai. Wace fa'ida zaka iya faɗa wa al'umma wannan janyo matasan da kai? Kai abiya yi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, na gode. Tambayar nan tana da matuƙar faɗi kuma ga ta ƙarda. Sha'irai ba sha'irin manzon Allah. Na farko shi waƙa da ake da madrasi ba sana'a ba ce. Na farko sha'iri zama yana da sana'a. Ina son nuna maka hanyar da zai biyo irin abin da nake. In bai bi ba wallahi ba zai iya ba. Kar ya ɗauki madrasi sana'a. In ya ɗauke shi sana'a to ba zai iya kare Allah a ciki ba. Ba zai iya kare manzon Allah ba saboda in ya kare followers za su yi low. Mabiya da masoya za su yi baya. Sai fasa kan jibin taɓa shigowansu kuma ko in taɓa wani malami kuma kaza in samu discreetin na fans da incomes ina a da incomes suna cikowa daga fans in na fara yi fans abinda ba su so yi za su bani. To duk wanda zai shiri ya samu madafa ina nufin sana'a mai ƙarfi tukuna. Haka malaman da suke wa'azi kamar yadda ɗazu ɗan watan bai ne su ma an ba su da sana'a mai ƙarfi za su yi kwaɗayin abin duniya sai kuma su halaka kuma za su kasa faɗa gaskiya na farko kenan. Na biyu a sa a rai cewa so ake a ga al'umma kai da kake yi so kake ga kowa ya zama kamar kai ko da a gaba zai fi ka dama ai ba iya nan zai tsaya ba wataƙila ya fi ka gaba ma amma duk kai so kake a zama kamar kai. Yanda kake jin Allah kake jin annabi so kake koya zama ka ina yi gwani ka ba Allah da annabi duk da kai ba masu yi bane inda kake kokarin so kake ga wanda bai kai ka ba ya kawo wannan matsayi. Na biyu sai mutum ya daina girman kai ya koma wajen malamai yana karatu bayan da aka karantar baka je kai karatu na ga ɗan sha'irai suna da rauni a nan wani ne sakandare da ta gaba shi ya gama wani gaba ɗaya ma alarin biya amma ka zai zo ya tara al'umma yana so ya annabi zai biya su kai ta jin kuzakurai da abubuwa duk da a cikin mu sha'irai ba ni kaɗai nake da wannan tsarin ba sha'irai da yawa malamai ne sun yi nisa ka fahimta ina ka riga sanin makaranta ta ne kafin ka san ta sauran sha'irai amma gaskiya muna da matuƙar ƙaranci misali zan maka a Najeriya idan mun kai misali kamar sha'irai 1000 to da ƙyar za ka samu sha'irai 5 wanda suke koyar da ilimi sanannu guda 5 masu karanta da ilimi da ƙyar ne ba mu san su ba ina ba su shahara ko ba mu je wajen manyan malamai masu ba da karatu cikin tsarin addinin musulunci ba koyo sai mu kira abokanmu ba don mun isa ba don mu yi kamar tsarin foundation duk abin da Allah ya bamu muna so mu taimaka al'umma da shi in kuɗi ne za mu ɗan ɓantar wani abu ba wani in ilimi ne mu zo mu sanar da abokanmu ko mu dinga munaƙasha a tsakaninmu muna tattaunawa a kan ilimin duk da cewa kowa ɗalibin ilimi ne wannan ɗaliban ba ɗalibai ba ne abokaina ne nake musu tarjama abubuwan da suka gabata don mu gudu tare mu tsira tare. Madina